mutumin da ya tada bala'i a lahira in banda kama annabin ya isa. Abdulkadir Jeli malaman duk duniya sun sani. To fa ga wata sabuwar update. Yau kuma an samu mai fada da mala'ika. Ga wani nan yana bada labari kan cewa lokacin da aka tashi wani almajirin Sheikh Abdulkadir Zailani, ana tambayin shi wane ne ubangijin shi, ya ce Abdulkadir Zailani. Bari samu ku dai ku ji yadda ta kaya. An sha gwagwarmaya, an sha rikici, an sha kai. Allah ubangiji ya samu dace. Wai in banda taɓin hankali da rashin hankali da kafirci da jahilci, ta yaya za a yi nema wai ka ce wai ka yi faɗa da mala'ika? Wai ka yi faɗa da mala'ika? Ai Allah ubangiji ya ƙara tsare mu da imanin mu. Allah ya ƙara kare mu. Mutumin da ya tada bala'i a lahira in banda kama annabin ya isa. Abdulkadir Jeli malaman duk duniya sun sani. Yana zaune aka rada wani mutum a lahira. Waye ubangijinka? Waye annabinka? Ya ce Abdulkadir Jelani. Waye Allah? Ya ce Abdulkadir Jelani. Mala'iku suka gyara guduma, dan mala'ika ka ce masa waye Allah ka kama sunan mutum, ka san ba zai barka ba. Duka wannan kam sai ka sha. Mala'iku suka gyara guduma, suka gyara, suka daga. Billahi lazi sai ga Abdulkadir Jelanin a kabarin ya tsaya. Yana tsayawa a kabarin ya ce me ne jama'a? Ya gaya mala'ikun suka ce Allah muka tambaye yi, mu tambaya wajibi ne. Waye Allah? Ya ce kai ne. Ya ce ku saurara do Allah. Allah nan da kuka tambaye yi bai sani ba, to ni ai na sani. Na san waye Allah, ni na san waye annabi. Saboda haka ku yarda tun da ni na sani a haƙura da tambayansa. Shi almajiri na ne, na ji bai sani ba, to ni na sani. Sai a duba saboda ni na sani ya ci albarkaci na, suka ce wallahi sai ya ba da amsa. Ya ce to amsan nan ba za ta bayu ba. Kuma fa ba a duniya ake wannan rigimar ba, a ina? A lahira. Suka ce to mu ko idan bai ba mu amsan nan ba fa duk abin da zai faru. Ya ce wallahi ni ma akan ya ba ku amsan nan duk abin da zai faru a lahiran nan zai faru. Da suka ga lalle su tunkari mutumin nan ba zai yoyi ba, sai koma gurin Allah. Allah ya ce kun tambaye, ya ce bai san ba. To me kuke jira? Ku da karmana, ku da keshi, in ji Allah. Sun daukar boko man agun Allah, suka zo ya ce wallahi ku mai da hankali, ku yi hatara. Dukan mutumin nan zai ja wa lahirawa bala'i. In kuna so a tada hankalin lahira, ya aka ce to yau za a tayar. Su kuma mala'ikun su kansu ma masifa ce, dan suna magana wuta yana fitowa. Ya ce idan kuna zuwa yi tayin hankali a lahira, to yau za a yi. Suka sake dawa gun Allah. Allah ya ce na ba ku umarni ku dake shi. Ku dake shi. Suka karɓi umarnin da dole sai sun aikata. Suna zuwa suka daga guduma wadin da aka danki kokuwa, da ya kama munkari da wani kiri sai ga ya kwace guduma, ya ce billahi lalli za a yi bala'i yau. Yan uwa, a koda yaushe muna da tunatar da ku kada ku manta ku danna wani subscribe, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.